ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan lokaci. Kada ku manta dai kuna tare da Bahaushe TV. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Kotu ta dakatar da Ganduje daga kafa majalisar sarakuna da naɗa mambobinta. A yau Talata ne dai 10 ga watan Disamba shekara ta 2019. Wata babbar kotun jihar Kano, Justice A.T. Badamaso, ta dakatar da gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, daga kafa majalisar sarakuna da naɗa mambobinta. A ranar Litinin ne dai, gwamna Ganduje ya naɗa sarkin Kano, Muhammadu Sunusi na Biyu, a matsayin shugaban sabuwar majalisar sarakunan Kano da ya kafa bayan ƙirƙirar sabuwar dokar masarautu. Kotun ta zartar da hukuncin ne a yayin zamanta na ranar Talata. A wani martani da ya mayar ga ƙungiyar dattijan jihar Kano da suka nemi ya janye dokar ƙirƙirar sabbin masarautu, Ganduje ya bayyana cewa ƙungiyar ba za ta iya canja shawarar da ya yanke na ƙirƙirar sabbin masarautu a jihar ba. A cewar gwamnan, babu abin da zai sauya dokar ƙirƙirar sabbin masarautun tunda dai ta bi dukkan wani matakin doka kafin a tabbatar da ita. A ranar Litinin ne dattawan jihar Kano a ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kan Kano ta yi kira ga gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya janye dokar ƙirƙirar ƙarin masarautu a jihar. A takardar da aka fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Alhaji Bashir Tofa, tare da wasu dattawa 10 kuma suka miƙa ga manema labarai. Dattawan sun nuna fushinsu akan yunƙurin gurɓata tarihin masarautar na sama da shekaru 1000. To jama'a, kada ku manta dai ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yadda kotu ta dakatar da wannan al'amari. To koya za ta kasance zuwa nan gaba? Ku biyo mu a Bahaushe.